Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Domin ɗebe kwalkwatar idonka, biyo mu don ganin wasu ƙayatattun bidiyoyi tsaftatattu masu amfani, waɗanda za su ƙayatar da kai, su ilmantar da kai, kana kuma su nishaɗantar da kai. Gujiya ko kuma kwalanshi, ana yi mata kirari da kwalle kaga biyu, murje kaga hudu, tamna gaji daɗi na tashi. A koda yaushe kuma bayan aiki da ƙarfin jiki ana son mutum ya rika tunani. Abinda ina ganin wannan manomin yayi kenan, ta hanyar samar da wannan dubarar da za ta sauƙaƙe mishi wajen gyara gujiyar da ya girba. Na san kasancewa da rogo ne ake yin gari, wanda kuma gari ana sarrafa shi a yi mabambantan cimaka iri-iri da shi. Bancin haka, bawon shi ma ba abin yarwa ba ne, ana amfani da shi wajen hada-hadan wasu magunguna. Wannan kuma da kake gani kaskon zamani ne, wata babbar masa ce, za a yi barka gani. Nan kuma muna wata masana'antar yin ampulci, daidai inda ake gwajin amfulokanni kayan a saka su kwalaye. Yara ƙanƙana suna da abubuwan birgewa, musamman idan ka zauna kana kallon su za ka sha mamaki. Nan kuma wani yaro ne ya asa wannan kandon bisa ban shi, idan kuma ka dibi kuryar shi za ka ga ta yi kama da kunkuru. Shi yasa muhimmin abu ne mu rika barin yara suna walwala da sakewa, mutum ba abin da zai cutar da lahiyar jikinsu bane ko taɓa tarbiyyarsu ko aƙidarsu ba. Saboda don kafar da yara ta hanyar musantawa ko kyara, hakan na karya musu ƙarfin gwiwa, daga bisani ya hana su ci gaba. Kar ka yi mamaki idan na ce ma wannan shayi ne, saboda shayi kala-kala ne. Akwai wari, baƙin shayi, masaran shayi, tsanwan shayi da dai sauransu. Bayan an zuba shayi, akwai abin da ya saura shine sukari. Nan kuma muna a wata masana'anta ce inda ake yin sukari. Nan kuma daidai matakin ƙarshe ne na yin wa'annan buraguzan sukari, inda ake saka su a wa'annan ruwan, daga bisani a tsame su. Bayan sun tsane a saka su kwalaye. Inda ranka ka sha kallo, za ka yi ta ganin abubuwa da yawa iri-iri na ƙere-ƙere da za ka yi mamaki ya akai tunanin yin wannan. Kai ma za ka iya idan ka dage, idan ka yi da gaske, ka samar ko ƙirƙiro da wani abu mai amfani ga al'ummarka ko kuma gama duniya gabaki ɗaya. Kamar misali irin wannan da aka ƙirƙiro domin zuƙi sharar kunnuwan itace da ke taruwa bisa tituna, wanda da a ci da tsintsiya ne za a share shi, haka zai ci lokaci, amma da wannan nan da nan sai a tsaftace wurare. Sannan kuma menene uzurinka kai matashi da ke da lahiya da ƙarfin jiki, kake zaune ba aiki? Al'ummomin da kake ganin sun ci gaba kuma kake buri da sha'awar rayuwa a ƙasashensu, sun tashi tsaye ne, sun kama jiki, suka yi aiki tukuru a dukkanin fannoni na ƙere-ƙere, kasuwanci, noma, kiwo da dai sauransu. Kamar yadda wannan babbar gonar da kake gani ta noman shinkafa ce, zan so ka hasaso irin yawan sakunan shinkafan da za a girba a wannan gonar, wanda bayan sun ci sun koshi sannan su saida ma wasu ƙasashe. Kiwon kiwaye na da riba da kuma albarkatu masu yawa. Nan kuma daidai inda ake zuba kiwaye cikin ruwa ne domin a kiwata su su girma, kana kuma a sake kamo su a saida. Idan ka sai kifi, duk da ta yi kai namiji ne, amma idan ka sai kifi ka kama mace, babban abin da zai ba da wuya shine karkare ko gyaran kifin. Amma ina ganin da wannan abu ne mai sauki, kamar yadda kake gani. Ina son ka gaya min a ganinka ko a ganinki, wannan mutanen biyu wane ne ya riga hawa lilon?
sannan kuma wajen sauka wane ne zai riga sauka? Na san ka amfana kuma ka ji daɗin wannan bidiyo. Za ka iya sharing ko partagen bidiyon don wasu su gani su karu. Don samu da kuma ganin ire-iren waɗannan ƙayatattun bidiyoyin sai ka yi abone ko kuma subscribe. Daga ƙarshe ka dangala min jam ko kuma like. Sunana Faisal Shitu, na gode kwarai da gaske. Assalamu alaikum.